Tun kusan 2014 asibitin da ake kira na 'yar gaya wanda a gari ake kiransa asibitin Ebola aka fara aiki da shi. Kafin wannan lokacin ana yawanci aiki da asibitin zana ne saboda dukkan cututtuka masu yaduwa. Amma tun daga 2014 lokacin da aka fara ta bullar cutar Ebola aka kafa asibitin 'yar gaya. A wannan lokacin shi har kuma zuwa kusan sati biyu da suka shige asibitin yana da gado 16 inda ake kwantar da dukkan mutanen da suke da cuta wacce take da saurin yaduwa. Kuma a nan ake dukkanin magani ga wanda aka samu da wata cuta wanda zai ta fantsama a cikin gari. Saboda ganin yanayi yau da gobe yana shi kansa amfani da asibiti kuma kamar kowane abu utility ɗinsa yana raguwa, yana buƙatar a gyara su. Sati biyu da suka shige mai girma gwamnan Kano da ya bada oda, ya bada umarnin cewar za a yi upgrading ɗin wannan ganin cewar an samu wannan cuta ta COVID-19 domin a tabbatar cewar Kano an sami inda za a yi wa mutane magani. Saboda haka dole aka samu ina kuma za a koma a tabbatar cewar wannan cuta an yi tanadin inda idan Allah ya kiyaye ta samu a ina za a shi sa aka zo asibitin kwanar dawaki wanda shi ya kuna shi asibitin yar gaya girma, ya fi shi kayan aiki kuma saboda girman su dole a inganta yanayi na ma'aikata. To kamar yadda yi bayani cewar bayan lokaci ana amfani da 'yar gaya sai ga cewar akwai buƙatar ɗaga darajar wajen a gyara saboda irin aikin da ake da shi. Don haka kuma yanayi da cewa ita wannan cuta ta numfashi ce kuma takan fi sauran cututtukan yaduwa da sauri cikin al'umma. Don haka aka duba cewa gwamnati ta ga cewar wannan guri ba lalle ma ya isa shi kaɗai ba. Don haka sai aka gano gurare a cikin jihar Kano kamar guda 4 waɗanda za a yi amfani da su. To nan inda muke shi ne ake cewa cibiya ta bincike ta kwanar dawaki wacce kuma tana da guri wanda yake da damar ɗaukar gadaje sama da 70 a lokaci ɗaya, wanda a yanzu gurin nan akwai gadaje sama da 70 kuma ba ma gadajen kawai ba, akwai gadaje iri daban-daban waɗanda za a iya amfani da su wajen jinyar irin waɗannan marasa lafiya, daga gado da suke motsi da amfani da kansu wanda daga an taɓa su za su yi amfani su ɗaga ko su sauka, da kuma abubuwan ɗaukan numfashi. Wato ita wannan cuta tana taɓa numfashi, don haka an samar da abubuwan da muke cewa ventilators waɗanda in ma mutum ba shi da lafiya za su ci gaba da yi masa numfashin ba tare da yayi ba. Muna da guda 14 a wannan waje, sannan kuma muna da waɗanda ma ake kira ta karta kwana wanda za a iya yawo da su guda 13, in ka haɗa kaga 27 kenan. Sannan kuma muna da wata na'ura da ake cewa wacce take tattaro iska wato oxygen concentrator, muna da sama da guda 20 a gurin nan. Haka muke ganin kamar wannan shine guri da za a iya ajiye waɗannan masu wannan cuta in ta shigo al'umma wanda ba ma fata. Don haka kuma bayan nan kuma ba nan ta ƙare ba, akwai kuma guri wanda gwamnati ta killace wanda ake cewa gurin killace waɗanda ake zaton suna da cutar in ta fara bazuwa, wanda ake cewa quarantine area, wanda kuma muna da shi wanda zai iya ɗaukan mutum 200 a lokaci ɗaya. Wannan shi zai ɗau sama da mutum 70 gadajen da aka zuba da kayan aiki, kuma a yanzu ma'aikata suna nan sun fara aiki, kusan komai za mu ce ya kammala, sai dai fatan mu kada Allah ya kawo ta. Kamar yadda kuka gani dai shi wajen nan duk wani shiri da gwamnatin jiha za ta yi ta riga ta yi, amma babban abin da dai gwamnati take kira ga al'umma shine a yi kokari a hana shigowar ita wannan annoba ta COVID-19 jihar Kano. Kuma kamar yadda kuka sani hanya ɗaya da ake ganin cewa za ta iya shigowa shine waɗanda suka zo daga ƙasashen da wannan annoba ta yi katutu a can suka zo mana Kano, su ne kusan dai abin ji. Saboda haka muna kira ga mutane da duk wanda ya san ya dawo daga wata ƙasa da Allah da Annabi ya kallace kansa, ya zauna a gida. Idan har ya fara nuna alamun wannan cuta sai ya nemi jami'an likitoci domin a sanar da su ko hukuma
domin a sanar da su domin su zo su duba shi, kuma a duba a gani wacce irin cuta ke damunsa domin a ɗau matakin da ya dace. Babban abin da ake gudu